kwankwaso, an gugurin salamatu dan Musa kai wa makiyara ta. Jagoran ilimi na Abba Kabir Yusuf Abba gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Anas Adamu Abu Nawal daga ƙungiyar mawallafan kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya. Ina so yi amfani da wannan dama wajen yin godiya wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida bisa zaɓin ɗaya daga cikinmu a matsayin senior special advisor a fannin mawallafan kwankwasiya baki ɗaya, wato Honorable Alhaji Tijjani Hussaini Gandu. Hakika an yi zaɓen da ya kamata. Mana godiya mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kare ka daga shirin makiya. Kazalika kuma zan yi amfani da wannan dama bisa yin godiya wa 'yan uwa shugabanni na wannan tafiya tamu na wannan ƙungiya bisa zaɓina da suka yi a matsayin walfaya 2. Ina godiya kwarai da gaske ga duk wayanda suka ba da gudunmawa da shawarwarin a bada wannan mukami. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya riko da hannuna ya bani damar aikata abin da ake son aikata. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya tabbatar da nasara a wannan tafiya tamu ta ƙungiyar mawallafan kwankwasiya ta ƙasa baki ɗaya. Kazalika kuma ina taya murna ga darakta Sunusi Fofotu bisa zaɓinsa shi ma da aka yi a matsayin senior special advisor a kan harkar masana'antar kanywood. Allah ya taya riko, Allah ya sa albarka a ciki. Na gode kwarai da gaske daga Anas Adamu Abu Nawal. Tafanuwa da shan Allah ba ta ke yanki ko ruwa ba, kai ne burucin da tsallan masu ja da kai ga